yarinya ce ne ko sauri kuka zo da ita wajen asibiti? Doctor bana da night travel yanzu nan na dawo asibiti ya faɗa mun cewa an roce da sanar zuwa asibiti. Yanzu in ba da security ma zai iya sani me zai iya faru da ita. Babu wanda ba kai ba mama ba kowa a gida. Is that good? No. Huh? So how is our health? It's good. It's good. Well, honestly, that's what I've taken place. It's very dangerous. It's very, very dangerous. Honestly, did you know what she have did at all? No. She did an abortion. Abortion? Ma, Samira, me yasa ki ma kika yi abortion? Ni ban yi abortion ba. Ina jiki. Na kawo maka wani labari. Ina jiki. Yes. I'm not good in this. Ni ko dai kawai na ji. Ciki gare. Ci? Ciki. Ciki ba kika ce kina da? Ko ba ki san abin da ke faɗa bane? Na sani. Kina fitawa ki kina zuwa yawo to na san ina kika je ko ki wani ciki an ce miki ni ina son wani ciki ne ko ba ki san abin da ke faɗi ba? Amma ka san bana tare da kowa ba kai. Ya za a iya sani ta ya zan sani? Ni bana zuwa ko ina da wani. Wa? Ke sa abin da za a yi? Dama kawai ina ɗaya miki wasa ne ɗan guraki. Ina yin ɗan drama nan da ɗan fim ke kin gane ko? Saboda kana so ka zama. Ina son zama superstar, zama big actor. Ba ke sa abin da za a yi? Hadda celebration za mu yi kwakwa. Na so in ɗan baki wannan kima ki ɗan sha. Amma saboda wannan cikin naki ba zan su kin gane ne. Ki jira ni. Kin gane baya toast. Wow! Celebration tonight! Ha! Gaskiya kin zo min da labari. Babban labari. Ababo, wani irin abu ne wanda da Allah da ina ta kiran ki baki daga waya ba. This stupid boy of yours yana gaya mun cewa wai kin busy. Wani irin abin gane wannan? Da biki duba ladin in condition da yana take ciki yanzu. Maganar kuɗi ne fa, babban kasuwanci. Magana ne na babban kasuwanci, babban kuɗi. Kai kaga wannan babban contract kuwa maganar kuɗi ne, ana magana babban kasuwanci. To ba gashi yanzu ga ta samu lafiya ba. Wannan amfanin kai da ita da ni ne. Ana maganar babban kuɗi, babban kasuwanci ne. Maganar kuɗi ake yi. Kaga wurin da muka je muna da yawa da za a ba contract. Amma mu muka yi lucky da za a ba yi. Kuma kudin da babban ne, big money. Ba mu mu bari wuri mu zo gida. Kuma muka zo gida ba mu ne doctor da za mu duba yari ba. Kudi za a bayar. Saboda shi muka dade. Ke da ke babba ma mai ko ki dinga advice din da aka abu da ke yi. Kuna ce mu wani big money, big contract. Na wani big ni ne ma nake diploma da yi kula kowa. Ba mu ne doctor. Ko mu ne doctor. Ba mu ne duk a gashi mun zo ba yanzu. Ana magana me ne asalin ba gashi ta samu lafiya ba. Gashi nan ga ta nan zaune a gakin a zaune ba. Me ne abin da yake ko kuma da ma Allah. Please, D-boy, follow him, please. What is going on? What is happening? Papa! Why are you beating me? Leave it up. Leave it up. What is happening? What is happening? What is happening? Tell me something. Leave my hands up. Leave my hands up. Madam! Leave it now. Okay. Say she leave me up. Don't near me, Me yasa kai mata ciki? Yaro nan ba zai kashe ni ba.
This one I like it. I like it. You know, could you want to play? As a letter, I'm taking good tea. When will you ever be Alive. Ya ga gidan nan. Kawai na nasu. Na mu. Ka da wuta. Ina ci. Kaka manta da cikin da za ka kai. Yau na ji dai bari dai kan da duba ne. Zainab. Menai? Kowa naki ne, kowa da kin gani sai dai ki bi shi da kallo. Allah ya shirye ki. Aramun ne? Me yasa kike mishi wannan kallon? Saboda yana gani kyau kuma it's very cute. Ba an ce miki shi ya tashi aure ne. Me yasa bai tashi? Sai And I think I'm the right girl for you. right girl. Yes. Wow, I came to check on his friend. You don't change, you Come see your on. body, you don't everything. See you now, see. How is mom? She's fine. Alright. She's fine. Na yi park a titi. Ka ce mun shigo ba nisa. Na zo nan na duba can na abu. You know what? Let me have it. Let me give you my number. It's okay now. I'll tell her I'm sorry. You want to kill me? What's your problem? Ọmọ yìí má pa mí o torí Ọlọ́run. Ọlọ́run mo fi bẹ̀ ẹ́ má pa mí o. Since yesterday, you didn't call. We search everywhere for you. We didn't see you. What's your problem? Kí ló sọnù lọ́wọ́ ẹ̀ tó ń wá káàkiri? I'm sorry. I'm sorry. My phone is dead. I tried to call. Never do. Ó dẹ̀ mọ̀ pé yóò lè sùn ní ìwà yìí o. Ẹ̀rọ ti yá. So, before you start that, what is happening? It's your sister. Wait. I think to give you money. Mọ́mì, ẹ kìlọ̀ fún wọn o. Má dààmú ara rẹ̀, má stress ara rẹ̀. Ọmọ mi ò like it. Okay. I don't like it. Mama, God forbid. My daughter can never marry that useless thing. Okay, I've had you. You know Adam now. Which Adam? She met Adam today. Which Adam? Adam, Aji Arikia. Are you for real? Yes, I'm for you. Well, how could our mom do that for God's sake? Tunda babanmu ya rasu. Haka wuce China karatu. To mom ta ce an sace mata gudu. Sannan ta kokore su cikin gidan ne gaba ɗaya. Good. Kuma kasance sace mama gudu cikin gidan ga akwai babban matsala ne. To see the fact, our mom is wicked. Those children, they are so nice. They take after their late father. Unlike their mother, that wicked. You quick. Is Adam now married? Sandra must have grown big now. Ni? To me zan ci? Bayan ka riga ka san halin mamanmu yadda take. Allah ne kaɗai zan da mama da canza. Gaskiya min fi ta kara kyau yanzu. Wani ban san yanda Aureluwa zai yi yanzu. Magana Aureluwa ke yi? Ka fa ki bari fa mom ta ji wannan abin da ke faɗi a bakin ki fa. Kai maka ka bari a saba da ke cikin zuciyanka. To ni ko ta sani ya ta yi. Me za ta yi maka? Ya ta yi. Allah ya shi Allah ne zai kwanta. Ko ta sani. Oh God.
See, mommy, you have to warn me, please. Honestly speaking. Why is it that anytime I mention girl or I mention a girl's name, she will be feeling jealous? What is your own? What's your problem? Let me tell you something. What? As you see her now, she's your mother. She's your small mother. I don't think because she's your younger sister. She's your mom. This I think it's wife. Mommy, see you. Ọyẹ́ tó dé ìbàdàn gbogbo aṣọ wọn máa dọ̀tí nù kí o ti kéèyàn tún má lọ máa tún bọ̀ kó má lọ jù. Ada, you won't kill me. Why will I have to kill you? Baby, you are too beautiful. Thank you. Who is that? Abu da yake tunanin nan ka daina. Go away, Joe. Winch. Aja, I have done all my research and I realize the man in charge of the contract is a very strict man. Yes, so I don't know how we're going to get that contract. She get daughter? No. She get what? Kasara Waji. What I'm thinking is, there is this man that is very close to him. I think we can probably walk up to the man, then through the man, we can get through him. Okay, but I'm wallahi mun je shopping ne da yaya da me da fito da wajen kai sai zan koma da Allah kana kula da wannan mai hannun mai wannan ya zan wuce ki Allah ka wuce ne zan wuce ki to ya ta gida to sai na mutu oke tsaya oke tsaya Sakina abu sani da Allah ya karkwaso mun abin da muka sai yana cikin mota. Alright, mom, let's go. Hey, ojú ọ̀gá. Ní ẹ̀kú bàbá. Ọ̀rọ̀ tó sí o. Èyí ò gbé. Olórí ọ̀gá àti ìyá. Ṣé ajá wa? Ilé. Kó o bẹ̀ ọkùnrin ló jẹ wá o. Débò wà ní. Ẹ̀rí ọmọ ní Chelsea ó tún ṣe kí ó tún. Why do you keep disturbing her? She says she's not interested. Why are you disturbing her? Kí ló máa ṣe yín gan-an? Èèyàn ló wọ́n ní interested ẹ̀ ń dààmú ẹ̀ kí ló ṣẹlẹ̀ gangan? Ó máa ń dùn. English lélẹ̀ ìyálẹ̀ rí. English. Ó bá ṣe kó pa. Àbí kí n san ní dùn. Ó rà pé òun yọ àì. Ọ̀fẹ́ ló fẹ́ máa try lórí MTN ọmọ kiri. Wà á pa ọmọ létí ní ló mọ̀ jù. Èmi ní opportunity ní kí ẹ̀rí tó fi sọ̀rọ̀. Ọ̀fẹ́ ló pọ̀ kí ló fẹ́ mọ ẹ̀yìn tèmi. Ó yà jẹ́ kó mọ̀. Kí ló tún jọ? Kí ló jọ? Ọ̀yà, dáàbẹ̀.
Akọ̀dà mú ọmọ yẹn. Ọmọ tí wọ́n yẹ tó dán fún síbẹ̀ ni. Wọ́n ló kú ní òkun agbónú. Abẹ́ rí nǹkan. Ó tún káàkiri pẹ̀lú bí ìsápá. Ó ṣe dúró rẹ̀. Jẹ́ àkó sáàmì gan jẹ́. Kí òní kó jẹ́ the first and the last tẹ́tí máa dá mi dúró bíbá ẹ́. Àbá ṣe kí n gbé mi ní. Ẹ wọ́n ọmọ yìí. Ṣé ẹ mọ̀ kó tó fọ́ nìyí? Tó bá ti ń bínú náà máa ń fáìn sí. Àbẹ̀jà ó bí mo gbé. Tó bá ti ń bínú máa ń fáìn sí ni ẹ̀wọ́n tó ṣe ń ju kiri ẹ̀ sí. Òjò ẹ̀kọ́ wá kùn ìjọkọ̀ tó ní pé one day be one day. Kowa na bacci kai kana nan kana sa waka kana hana mutane a cikin duk daren ga kana hana kowa bacci. God, I pray this boy will not kill me one day. Tí màá fi kúrò ń bíbá ní ìfẹ́ gbọ́ ẹni kò lẹ́nu. Ẹ̀wọ̀ tèmi ẹ̀bẹ̀lẹ́lẹ̀. Jọ́gbẹ́ ni ọlọ́fẹ́. Akin àbí. Akíní. Wọ́n sọ ẹ́ lórúkọ tó dáa Akin, ó wá ń jẹ́ Akínìtì. Ẹ bàbá finit kú ni náà. Ládàradà òṣìrà Tamara ayò tẹ̀ ń bá kiri. Jọ torí Ọlọ́run wá bá ẹni. Mo wá fún ẹ lóyè kí wọ́n kìlọ̀ wá fún ẹni. Ọjọ́ kọjọ́ ní ilé ayé ẹ̀ tí mo bá tún rí tó bá dá ọmọ mi lọ́nà. Torí mo ṣe ń dá lọ́nà tó ń disturb ẹ̀ ló ń sọ fún mi. Má tún fọ aṣọ rẹ̀ tòrò mọ́ o. Láti ọjọ́ tí mo ti dé àdúgbò yìí, kò séyàn tí mo tọ́, kò séyàn tó tọ́ mi o. Kò sẹ́ni tó gbúròó mi rí. Tó bá fẹ́ kémi àti ẹ fi àyà lu àyà, tí ò bá fẹ́ kán gbọ́ ariwo wa ní àdúgbò yìí, kó sọ ara wa tí bá fọwọ́ sí sán ẹnu ẹ̀. Ẹ̀yin ọmọ aládàáda ọmọ ọ̀ràn kírun ẹ̀ rí wọn. Akínìtì. Ẹ rí wọn. Akínìtì kí ló ń ṣẹlẹ̀ sọ ara ẹ̀ gidi nǹkan tí mo wá bá ẹ sọ nìyẹn. Àná mi. Ọ̀rẹ́ tó ń sìn ẹ́ kí mi náà tẹ̀ fún aṣọ kí ni fún aṣọ kékeré ni. Jábọ̀dẹ̀ mi ò fọ́. Ẹ wá sọ pé ká má gbàdúrà. A máa gbàdúrà. Tí máa ṣe tó ń sin ẹ̀yìn tèmi mẹ́ra tí mo bẹ́ sílẹ̀. Tí mo gbé bébì mi tó. Kí ẹ sọ ìyá gbé ìyàwó wa. Ìjà mo gbé àwọn mi tó. Ìwọ ni gbọ̀n. Ẹ wá fi ẹlẹ o. Má padà dájú lùlù yìí. Ẹ fi ẹlẹ bàbá bí ó ṣẹlẹ̀ gan. You must be stupid. Láwa náà. Àbúyí nìyẹn. Ẹ̀yẹ náà ṣàfo. Èmi Ọlọ́run ní jẹ́ pé mi ìyá àná ẹ̀. Àwọn olóhùn náà wò wá. Mama, you are still here. What's wrong with you? Akínìtì, it's still disturbing me. Oh, you this girl. What's your problem? But I just told you that I've been there. Mo fún lóyè mo kìlọ̀ wá fún. Láyé ẹ̀ tó bá rí ẹ, tó bá gba bíbá ó máa gba bí. Kí ló ṣe ẹ́ náà? Òun kẹ̀.
Ó ti ẹ̀ mọ̀ ìyá tó ní. Mo bá fa wàhálà, mo sọ̀rọ̀ gba orí ẹ̀yìn. Títorí ẹ̀ ló ṣe wá ká ọmọ. Akíni tó ń pè. Darling. Thank you, dear. What's wrong with you? You won't believe it. Can't I send my own daughter to go and get something for me anymore? Is that useless guy, hey, Aki, or whatever his name? I don't know his name. So I think this is disturbing now. Yeah. Let me tell you something. You don't need to waste your time. Okay. Mo ti bá sọ̀rọ̀. Mo ti fún lóye mo kí lọ wá fún. Kò lè gbọ́ tí yín. Come here. Olúwa. Anyway, I trust my brother. You don't need that. Èmi tí mo ti bá ọmọ yẹn sọ̀rọ̀. Nílé ayé tó bá táyé wá tó bá rí ẹ báyìí, ó máa gbá bí mi. Èmi mo mọ nǹkan tí mo fojú ẹ wọnú lé lọ. Mo dẹ̀ ń ṣe nǹkan ní kitchen ó wá dúró síta bí báyìí. My friend. If you lie, you can laugh for ages, laugh for decades. Doesn't concern me. But what I want to tell you is that you should stay away from my sister. Stay away from my family. I don't ever want to see you around any of my family again. Do you hear me? Stay away from my sister. What? I've warned you. I don't ever want to see you around my sister again. Look for yourself. Ew. I dey give this guy chance you. I dey give her chance you. Ẹ̀yin fún ọmọ ìlànà ìhòòhò àbá fẹ́rẹ́ ká fojú ẹ̀ jẹ. Ó sọ̀rọ̀ sí. Bàbá ó yẹ kẹ́ ká fún nígbà tí méjì jọ. Idan kuɗi na ya cika sannan ka kira ni, idan kuɗi na bai cika ba na gaya ma magana ne na kasuwanci. Idan kuɗi na ya cika ka kira ni, idan kuɗi bai cika ba kiran me za ka yi min ne? Ba wani magana da zan saurara daga gare ka, kawai ina son ka gaya min cewa kuɗi na ya cika za ka kawo min shine magana, amma in ba haka ba wani magana da nake son daga gare ka. Okay. To yanzu na ji. Okay, to ba da ma tun da ka kawo yau za ka zo. To shi kenan ina sauraron ka sai ka zo. Okay. Kisan mutane ba su da hankali haka suke yin abin nan. Kudi bai cika bai kira da magana mai zama a kan magana ne. Ba wani abin da ba su kudin bai riga ya cika. To ke da body guard. Kin gan su nan? In na gan su hankali na ya kunta. Banda sauran wani damuwa idan na ganin su haka na hankali na kwance. Shi zai ga ba ruwana da wayannan yaran mata din na ba ka sai yara mata. Banda wani matsala da su na hankali na fi kwance na gan su. Banda wani damuwa. Kin ga wani test da na mutum. Fati ya zo jiya da gani. Haba. Wallahi. Kuma kin ga me da ta faɗi me wai an bude wani gold outlet daga Dubai. Kuma ta take pictures iri-iri da waɗansu gold daga wuri tashi. Iri ita duba. Kaji ta zama yin mata ba. Wallahi. Dama yana son nema ma Adam aure ba. To tunda kuma ga Fati ta dawo na gan Fati ta zama yin mata aike kan sai a hada. Ko yaya? Wallahi akwai kyau. To wallahi. Yana da kyau, yana da kyau. Su ci bai ba su dawo ba ne. Me yake faruwa ne haka har yanzu musu dawo ba? To yanzu idan ba kuwa ya yi yanzu su haka na in baki na suka zo yanzu ga shi musu dawo yaya kenan? No news.
sanda zuwa. Sanda zuwa. An da lafiya. Ya aikin. Ya ofis din. Komai na lafiya na ko? Sannu da dawa. Sanda zuwa. Sanda kokari. Yauwa. Sannu. Ka san me za ka yi yanzu? Ina son ka shiga ciki. Ka canza ka sa kaya wanda yake da kyau. Sauri. A'a, ba da ma kai sauri ka je ka canza. Me kake yi ne? Yi sauri ka shirya ka zo. Yi sauri. Ka shirya ka zo. Ka da baki a cikin gidan nan. Yi sauri ka shirya. Je ka canza. Ina son ka sa kaya mai kyau. Canza ba shi ba. More music, uploaded it. Kai sauri muna da baki fa. Kai sauri kafin bakin nan su zo. Kai sauri. Yawwa, ya zo. Ya. Ba komai. Ajiya a wannan dare. Ba mu shiga cikin ba ki je gida ba ne? To ko dai ma tsaya ku tashi ku shiga ciki. Ku shiga ciki. Yes, please that go. I'm coming. Oya, I'm coming. Oya, shiga cikin minti biyu shiga. Ba go shiga cikin minti biyu da zai kira ka minti biyu. You're looking so beautiful. Thank you. Okay, where's the chip? It's not around. He asked me to come. Okay. Send this one. Adam! Send this one. More music, uploaded it. Sorry, Anna. It's my son. Ya yi karatu, ya gama degree, ya gama masters a China. Ku shiga daga cikin ɗakin ka. Ku shiga ciki ku je ku ɗan gaisa.
naughty boy. Kana ina ne na ce ka kawo min wannan drinks din za mu yi bakwa gashi har bakin sun zo. Kai sauri mana ka zo ka kawo min. Kai sauri. When I was in Cosmos University, I really enjoyed myself. Oh, baby. Oh my gosh. Do you have lighter there? I don't have lighter, but it seems like I have matches. Okay, thank you. Thank you. Yeah. Wow. Yeah, babe. So, babe, do you take salt? Salt? Yeah. I do. Oh. I used to put salt in my food. I mean hot drug. That's why how old do you know? Oh, Sure. okay. Don't worry, babe. I'll teach you. It's my test. Oh my God. Yep. How's up? Hey, name. Oh no. Okay, wait. Yeah. Well, that is not around. So I decided to call myself. So babe. Anyway, you smoke, but don't worry. I know your level is too low, but I will try to. What? Hello? Samira? Okay, kina kasa? Alright, ganin zuwa. Alright. Please, I'm coming. I have a station outside. Okay, no problem. Are you? That's my baby. Oh, yeah. It's not done. Are you fool? Make it down, ka fita batun maganar mu. Fati ba ta sa kaya masu kyau. Maman Fati suna da kudi ana magana akan big contract ne. Idan ka auri Fati connection zai dinga shigowa ta ko ina. Za mu samu babban kudi kasuwanci tafi yadda ya kamata. Kuma amfanin mu da kai ne. Kana irin wannan abu ba ka da kai ne. Ko akwai wanda da kake so ne a waje da ban sani ba. Ko akwai ma ko babu ni bai dame ni ba o. Dole za ka aure Fati yana ma magana da ya kamata. Dole za ka aure ta ne o. Mom, kun yi magana contract kasuwanci. Ba sai na samu time din mutum ba. Wannan hannun naka mai datti. Wannan hannun ka ci dan yarba wannan kazami mai dattin nan kaza da wannan hannun naka mai datti kana rike wayan yarinya na. Wallahi ba haka bane. Me haka nake shirin gani? Me haka? Me haka nake gani? Me yake magana? Ɗaya mutum ya magana sai a fara masa surutu. Wannan dan yarba ya zo na wayan yarinya na a hannunsa. Ka ga yadda suke kallon juna yin wannan abu? Ni ba na san irin wannan abubuwan ba na so. Duka hakuri za a yi saboda da biyar rabe da bahaushe a yi dubbe ne. Idan mutum ya magana sai a fara samu ni ba na san irin wannan al'amari ba na san irin wannan abu. Ajiya duwala. Kai ka yi hakuri da Allah. Ka san rayuwar ta yadda take nema hakuri da ke mace. Ka yi hakuri haka rayuwar ta take. Allah ya kiyaye. Thank you, sir.
so much. So you don't have to go into press. Wow. Like a good dog. Amira. Na makina na. Momfa. Ta fita, ta je gidan Ajalayi. Ajalayi. Me take gidan Ajalayi? An baka sani ba, ta ji magana ka sino ta sati. Magana a wayar ta ce. Na san dai wasa ke yi. Ba wasa ne ke yi maka. To me kike yi nake kadai a zaune da nake? Ina tunanin Kile ki faɗa mun gaskiya da ina tunanin dai aurewa ne. Ke dai faɗa gaskiya. Ki faɗa mun ke faruwa. Na ga ki kadai kuma na ke shiru. wannan yanzu ma na rude ban san ko me yake yi. Ina tunanin tun da mun ne ya faru da Abdul. Yanzu ban san koya ma yake ji. Da wata kin gane abin da ya faru tsakanin ki da Abdul kin gane? Ne wanda yake ya riga ya faru. So bai kamata ki sa wani abu a cikin ranki ki dinga wani tunani kin gane? So kawai ki hawo ki share kawai. To sai dai kuma ni fa ba wanda nake tunani ba. Ki san mun fa bara mata da ki aure wannan aure ruwa din. Kin ga ko ni da nake wannan ake ga na ci ni fa bin ke nake so amma sam a iya ta. Mun san abin da za mu yi. So abeg ba abin tunani bane kawai kira ga kin gane? Iya da ni fa yunwa nake ji ba. Da Allah. Ka samu bin kai ba ka yi. Ni samu bin. A cikin take kira mu da dadi nake ji. Ya zama dole ka aure Rihanna. Me kike nufi sati biyu baka kiran ta kira ka baka daga waya. Ya zama dole ka aure Rihanna. A wani ba za a aure Rihanna ba. Ya zama dole ka aure Rihanna. Zan aure ta ba. Kamanya ba za ka aure Rihanna ba. Kamanya ba za ka aure Rihanna ba. Rihanna tana shaye-shaye. Tana shan kwaya. Tana shan wiwi. Ga kodi. Komai da komai sha take. Kuma kike ce mun kuma aure wannan yaniyar? Ni ba zan aure ta ba. Kai mun shiru. Me kake son ka gaya min ne? Idan Rihanna tana tuka kokin, wannan kokin ta hada miya na wiwi ta ci shi hakan nan bai dame ni ba. Ya zama dole ka aure ta. Tun lokacin da baban ku ya mutu ya bar ku nan. Ni nake kula da business na, ni nake kula da ku har kuka kai matsayin da kuke kai yanzu. Yanzu ka ce mu wani ba za ka aure Rihanna ba. Ya zama dole ka aure ta. Ya isa. To tun da su kina ta magana ce wai ba kula da aiki wai ke kula da aiki ba shi ba. Ke kuma ki banza kawai kike yi. Mami ki mare ni ban so rayuwa yana ya lalace kamar da nawa ya lalace. Ya mu wuce. Adam! Samira! Hello, Badaraluwa. It's me, Lola. Yes, because, okay, Bigby has been kidnapped. I saw two guys in suits now just kidnapped my friend. Yes, Bigby. I don't know where they're taking her. I don't know. Okay, bye. Olúwa.
What's happening now? That's how it happened. Your mom sent her guards to abduct my sister and my mother. But how could my mom do that? Please, I beg you in God's name. You know your mom could be very, very wicked. Please, help me release my family. Please, help me beg her to release my family. Okay, you know what? Okay, please, calm, okay? Please, don't down. In the next 10 minutes, you will see your family. I know what to do. family na kinki wannan abin da kika gani kaɗan ne abin da zai biyo baya na yi farin ciki da aiki guys na gani ya a manta kana mata ta wanda What? What do you want me to say? Which day do you start this one? You turned me into this. This is what you changed me to. How? How? Da abin da ke so in shi nake ki ce kaza in yi ki ce kaza in yi ba ki taba cewa wai me kake so ba sai dai kai ki ce in yi abu kaza ba ki taba ce min wai ka zo za ka yi abu kaza ya ka gani ba inda kika taba nema na shawara sai dai kai ka ce kai kaza to yanzu me kike son in yi? And I want the best. You want the best for me? Yes. The best for me? Yes. You make me what I am now. Look at me. Saboda ke ne zubar da Samira ciki. Saboda mamanta da ke dan na san komai auren bayan da za a yi dole da abin da kuka ce mai shine zamani. Look at me now. Kin ce wannan nayi, kin ce wannan shiga nan yin nan. Kin kan duk abin da yake ina jin daɗin shi ne ya za in ji daɗin shi. Mom. Ke ma ki tsaya ki tunani ki gani mana. A'a, di ba rayuwa ta di ba yadda kasance a ce kawai yi ban da freedom all the time sai abin da kika ce in yi. Ka zubar da ciki? I no go. Yes. Activity, please. I beg you in God's name. Activity, please. I beg you in God's name. Okay. Tó bá tẹ́ fẹ́ tẹ̀lé mi lọ. Ṣé o pa àjọ Odùduwà kan náà? You again? Ogun ma pa ya ẹ. Ṣé gbogbo Yorùbá? Ó bẹ̀rẹ̀ kó rí mi ta ṣì. Gbogbo Yorùbá ṣáà. Àìjà. Bójú ẹ̀jẹ̀ sí. Àná wọn ṣì. Oya ilọ̀ bọ́ọ̀sì àmàlù. Àìjà. Kí wọ́n á ní kókó gbogbo ń sìn kí ló fẹ́ kó ṣẹlẹ̀ kí ni kókó nù wéwò. I want you to, okay, so ẹ má bínú. Mo fẹ́ kẹ́ ẹ tẹ̀lé mi lọ ká lọ gba sísà mi àbúrò mi àti màmí ká lọ gba wọn kalẹ̀. Ọ̀dọ̀ alájà tó ń wà yẹn ó máa ń burú mi mọ tó ń ṣe fún mọ́ mi mọ tó ń ṣe fún bí pé báyìí sìn ẹ jọ torí Ọlọ́run please Affinity please. Àwọn Yorùbá sọ̀rọ̀ wọ́n tún pa òwe sínú ẹ̀. Bàbá ẹ pa. Ẹ mọ tó ń sọ ni wọ́n ní àkínbóníṣẹ́ ṣe kí ni. Àkínbóníṣẹ́ rìn forget. Ó ti yẹ kó máa sing sínú score ẹ̀. Ó ti yẹ kó máa understand ẹ̀. Àwọn alọ́nsìn. Ọlọ́wà jẹ́ ọlọ́pọ̀lọ́ ẹ̀. Olódó sí junction ẹ̀. A máa mú ẹ mẹ́.
Ọdún kan fún sẹ́yìn. Yẹ kó jọ. Movement àbí kí máa sẹ́yìn tí ẹ̀ ní. Lórí wa induction tó wà lórí. Ó máa ṣe ó tó ọ̀rọ̀ jà. Ó ti gbó náà, ó ti gbó náà. Easy now. Iṣẹ́ ẹ̀ ikú ló máa pa yìí. Àbọ̀lọ́. Máa mú ẹ̀. Bàbá àgbàlagbà. Ẹ má di tẹranko kínkínní o. Tí ìgbé máa ti ń garùn báyìí ká máa ṣe kí ni ká máa gàbọ́ ni o. Títà ń lọ yìí máa bọ́ọ̀sì wọn. Àwọn agbẹ́ wà wọn kálá. Mo ti wọ́n ẹni skẹ́skẹ́ mọ̀ skẹ́dọ̀. Friday bàbá. Àfọ̀ ìlóúnjẹ máa wò bẹ̀. Àbá mi ìlú fọ́lú ẹ o. Irú mọ̀dẹ̀ tó ń jẹ fried rice. Me kike yi haka? Abin da kike ma bai da kyau. Gaskiya ban ji daɗin hakan ba na so. Na yi musu gargaɗi ba su ji ba. So ba wani abin da zai musu iya. Mom, how could you do that? How could you do that to those innocent people? You are not just selfish, you are wicked and callous. What? Yes. In ka ƙara gaya mai irin wannan magana. Da ki kashe mu kowa ya huta. Da ba mu ji daɗin rayuwar ba. Mom, release Bimpi and her mom now. Or what? Who is that? It's okay. Your movement. Bring my people. You don't say that. I can see the fire. Release my family. Calm down, man. I can see the law. Hello, calm down. Tó bá ń kọ́lé pẹ̀já rẹ̀ ò ní pè mí náà. Ó mọ mí ni Akínítì. Akínọmọdé ìyá ẹ̀ náà. Ọba o. Ajá kí ọwọ́ lè kọ́ yìí. Alájà ò bring our people jọ. Àlọ́ ń jáde ajá gan. What do you mean? If you do anyhow, don't be surprised you go see anyhow. As I talk to your mom, start to release my book. What nonsense? T-Boy! T-Boy, Sunny! T-Boy, Sunny! What's your gun? I don't know if you're going I'm done. T-Boy! Leave him, T-Boy! Please leave him, T-Boy! T-Boy, what? I don't talk to your mom now. Hey! Mom! Ajiya sannu ko? To ya jikin nasa? Da sauki. Ya samu sauki sosai. Insha Allah ba kuma zai samu lafiyarsa. Amma abu ɗaya ina son mutum da ke da alhaji ki hakuri. Ki dinga samun ɗan lokaci ko lokaci ki dinga tsaya tare da wayan nan mutane. Saboda zuciyarsa ne baya jin daɗi abubuwan da yadda abubuwan yake tafiya. So ki samu lokacin da zaki dinga kula da wayan nan mutane. Dan Allah. Allah da ya zama dole a kaina saboda ba na son yin hasarar kuɗi daga cikin su. Iya su biyu kaɗai ne nake da su. Dukkan wani shawarar ne bayar da Allah a kula da su. Insha Allah zan iya. Sannu ko Hassan yanzu zaki bi ni a ofis can zan rubuta miki magunguna da za je in ya tafi gida da zai rika amfani da su so da zai samu dinka samun lafiya da sauri. Sannu ko? Sannu Adam. Allah ya baka lafiya sannu. Allah ya baka sauki. Sannu. Bari in je in ga doctor sannu. Alhamdulillahi na gode wa Allah da Allah ya haɗa mu haka. Wurin nan na
kuma kuskuren da aka samu na hajiya rakiya ke ce da wannan matsala to a kiyaye gaba saboda a ce irin wannan matsala ba abin da zai haifarwa ba abin da zai haifarwa wani abin da mutum yake so ka ɗauka ki ba shi ne yake a kai ba ka ki duba wani arziki ko wani abu da haka duk bai da tsari da yawa saboda ni ma zai kika duba wacce nake tare da ita biyar jiya ce da biyar da bahaushe da duk ɗaya ne inda mun koma ga Allah babu wani bambanci da za a bambanta mu wannan biyar da wannan bahaushe duk ɗaya ne a kiyaye gaba saboda na baya ake duba kai na gaba in kai abu sai ka duba na bayan ka ko na ƙasa da kai shi ma koyi ne karantarai su yara irin wannan da suke tasowa ke kuma uwa ce kina duba kuma a kiyaye gaba saboda dan Allah kada kare jikin wannan matsalar ta fara taso insha saboda in ta taso ba ce kaɗai za ta shafa ba har mu kanmu da muke sama da wasu kuma suke sama da a kiyaye da Allah kada ka ƙara jin wannan magana ta kawo kasuwa wannan magana tun da Allah ya ba kawo ƙarshen ta don gizi Allah ya tsara gaba da na baya gare mu da na ƙasa da mu Allah ya tsaye mu gaba mu Allah na rubuta Allah da mai kyau da wani wani abu da kyau komai ya wuce insha Allah Allah ya haƙuri a yafe mu an yafe mu ki mu ma ko muna fata Allah ya yafe amin Allah ya yafe mu nagode kai kuma adam na nawa da ka na sami yayin nan mun yi magana mun kare na ce da tsakanin ta Na da aure. na gode sosai. Assalamu alaikum jama'a. To gaskiya a kwanakin baya na yi kuskure da nake nema a taimaka a ba Samira hakuri. Kuskuren da ni a baya a roƙe ta da Allah ta gafarta min ta yafe min dan yanzu na yi nadama kuma ina son aure ta ne yanzu da cikin tsakanina da Allah. Samira me yake faruwa tsakanin ku da shi wannan a wannan magana ta ba kuma to kin amince tsakanin ki da Allah babu komai haka ake so irin wannan abu da kasance kuma dan Allah a kiyaye gaba saboda irin wannan kai ma ta kan kawo mata rikici a kiyaye kuma Samira dan Allah kada ka wani abu fara tasowa shi wannan tsakanin ki da Allah kai ma kuma tsakanin ki da Allah kai ma Samira za ki je ki ɗauka abin da za ki ba abin ko? Ai hakuri sai a yi Allah ya